baban Cinedu da shi da wani malam Adam Ashaka wani tsohon soja. Waɗannan mutane biyu da wannan baban Cinedu da ɗan dirama ne, yanzu ya baro diramai ya dawo da awa, tunda dama yana da ilimin addini gwargwadonsa. To suna nan suna shiga birni da ƙauye wajen ganin sun musuluntar da wanda ba musulmi ba, suna tallata musulunci. Kuma abinda nake gani ana musulunta hannun baban Cinedu. Kuna ganewa? Shiga yake ya gamsar da mutanen su gamsu su musulunta. To wannan baban Cinedu da shi da wannan Adam Ashaka da suke ta wa'azi ana musulunta, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ba su nasara. Kuma wallahi ina kira ga duk wanda yake so ya taimaki addini, wannan baban Cinedu ku kira su ku taimake su. Me suke bukata na kayan aiki a wannan da'awar tasu? Abinda za ku iya taimaka musu, kuna da hali ku taimaka musu. Duk inda aka musuluntar da mutum kana da lada, domin sun kama aikin da gaske suke yi, ba dare ba rana, kuma ana musulunta, ga yanan ana gani ana musulunta. Mu wannan shine hanyar da Annabi ya koya mana. Ka je kai wa mutum wa'azi ya gamsu ya musulunta. In ba za ka iya ba, ka rabu da shi, la ikraha fid din. Amma ka kashe mutane kuma kana faɗin Allahu akbar, ka dai san ɗan iskan gari kake kawai, ba dai mutumin kirki bane kai, mutumin banza ne wanda kake janyo musulunci zagi. Muna jin zagi a kunnuwan nan namu, ana zagin musulunci mala, yadda aka janyo musuluncin nan zagi. Kana ta'addanci, kana kashe bayin Allah, kuma kana cewa Allahu akbar. Akwai hankali a kwakwalwarka? Koko musuluncin ma dole sai irin naka zan yi, to ba za a yi irin naka din ba.